ga wata sabuwa. Sauti daga arewablog.com. Mai kaunar ka ba shi kauna, bar za sai ka toya waina, kalmomin ka bi su tauna, idan ka karkatar su auna, wanda ya fi ka to tsugunna. Mai zargin Husaini daina, ɗan bulaliyar sha'auna, in ta hauka kaji daina, nuni yayi a daina barna, da muke yan uwanka gana. In ka ji kalaman yayyarinta, ba shi ma'aunin kalmar wauta, ƙarya matsala ce yaro barta, inda nasara ce je neme ta, in kai sadaka to sai kai kyauta, in ka zama tilo za a yi zance. So na maso wani ƙoshin wahala ne, dan ni ina gani an bar wani zaune, dai na gunaguni mai za ka faɗi ne, shi a dangane na tara mutane masu hankali sun yarda hakan ne. Mai ke sanya zuciya bege, gata waɗansu ta shige zarge, wai gana ka sai ka je hange, wai mai gaskiya ake zargi, in ya faɗa a dinga hargagi, ga wasu can suna ta magagi. Mu sai ta tunani kar mai hoke ta, sannan miki yayi lota kan bauta, mai raina iyaye ya ɗau cuta, mai yi da mutane ɗan tsayarta, inda igiya ce ɗaure jata. Dace da maso yare ba na samu, na yo zabarin kalmomi na kamu, zance na gudu ai sai an sa zomo, tsani na kiyaye don kar in zamu, ba na biya harshe da samun romo, zancen da na ɗauko hanyar zan komo. Ba na raina malami mai bani ilimi, su ka sai ta zamani ku bani kallami, in su kai kira gani zan ba da sallami, sa su nai adab da ni na daina zulli. Duk da min iya mu koya, ko akwai mu ɗan rubanya, sai mu ƙara tara gayya, mu ƙara yin kiran masoya, kuma har a yau muna makoya. Ba mu ce wa kan magamu, dan akwai dabin alamu, san ku ne yake rike mu, idan kai kuke biyan mu, ba ku yada tamburan mu, kun fahimci Sauti daga lafazin mu. arewablog.com.